labaran dare kenan. A yau dinnan za ku ji babban dalilin da yasa injiniya Abba Kabir Yusuf wato sabon gwamnan jihar Kano ya dauki kwakwaran mataki akan masu daukar nauyin ma'aikatan zuwa aikin hajji. Inda injiniya Abba Kabir Yusuf ya dauki mummunan mataki akan dukkanin wani mai almundana ko mai sama da fadi da kudaden talakawa musamman ma ga maniyata wanda za su je aikin hajjin bana. Inda ya ce dukkanin wata almundana da ake bai yadda ba kuma ba da yawunsa ba. Inda ya ce dukkanin wani wanda yake da nauyi ko kuma wanda aka dora man nauyin da zai biya kuɗin zuwa aikin haji, ma'ana wanda yake karɓar kuɗin aikin haji har zuwa wanda yake kaiwa har zuwa alhazanmu da suke zuwa can suke karɓar baki, su sani cewa almundana da suka saba yi bana ba su yi ta ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dauki kwakwaran mataki akan dukkanin wani wanda yake sama da faɗi da kuɗaɗe. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya ana yawan samun matsatsalu waɗanda ake rasa kuɗaɗensu, inda mutum zai je biya kuɗin zuwa aikin haji amma sai daga baya sai a ce bai biya wannan kuɗi ba. Sannan kuma wasu kuma sai kaji an ce sun je sun biya amma kuma sai a ce kuɗin da suka biya bai cika ba. Wasu kuma sai su je su biya sai a ce musu ba za su samu damar zuwa bana ba sai zuwa wata shekara. Sannan kuma idan suka buƙaci kuɗin nasu again sai a ce musu babu kuɗin tunda an riga an shigar sai dai su yi haƙuri sai zuwa shekara mai zuwa. Inda injiniya Abba Kabir Yusuf a bayan dogon bincike ya tabbatar da cewa wayanda suke rasa kuɗaɗensu har da ka baya ce basu biya ba, wato ana cinye wannan kuɗaɗe ne. Sannan kuma wayanda suke cewa wanda ake ce musu kujera ta cika dai su haƙuri zuwa bayan shekara mai zuwa ana cinye kuɗin su ne, ma'ana ana amfani da kuɗin nasu ne, ma'ana dai a takaice ana arawa da wani babba ne kuɗin nasu wanda sai daga baya kuma ya kasa biya sannan su ɗaga tafiyar zuwa lokacin da har zai iya biya. Sannan kuma ana yawan samun matsatsalu ga alhazanmu waɗanda suke zuwa can wanda daga baya bayan alhazai sun sauka a ƙasa mai tsarki wato Saudiya sai a ce musu sai sun biya wasu kuɗaɗe domin biyan tsaronsu ko kuma domin abincinsu ko wani abu makamancin haka, wanda injiniya Abba Kabir Yusuf ya magance wannan matsatsalu ba don komai ba sai don kiyaye gaba. Sai dai hukumar haƙƙin alhazai ta tabbatar da cewa kuɗin jirgi ya yi matuƙar sama, inda kuɗin jirgi ya yi tsada sosai, inda suke tabbacin cewa za su ƙara kuɗin jirgi zuwa wannan shekara. Inda suka ƙara tabbatar da cewa za su ƙara kuɗi har kimanin naira 500,000, inda injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba dai a jiharsa ba, inda ya ɗauki nauyin wannan kuɗaɗe da aka ce za a biyar dukkanin wani wanda ya biya kuɗin jirgi a jiharsa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da gudunmawar naira 500,000 ga dukkanin wani wanda zai je aikin hajji a bana. Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan tallafi da ya bari yayin matukar kada hantar dukkanin wani dan hamayya musamman ma yan jami'ar APC da jami'ar PDP, inda suka dinga cece kuje suna ta cewa ai ba zai iya biya ba, inda dai wannan alƙawari da ya dauka alƙawari ne mai zafi wanda kuma idan bai biya ba ya san da cewa tabbas akwai kalubale kuma akwai lauje cikin nadi a cikin tafiyarsa. An yi hasashen cewa tun da ake a faɗin jihar Kano, tun da aka kafa jihar Kano ba taɓa samun adalin gwamna wanda yake aiki tsakaninsa da Allah kamar injiniya Abba Kabir Yusuf ba, inda kowace jiha take mutukar muradi kuma take mutukar fata ta samu jagoran gwamna kamar injiniya Abba Kabir Yusuf. Ku ci gaba da bibiya mu, ku yi subscribing Kano ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasa Najeriya da kuma yadda za ta kare.